shirin namu ya karkata akala zuwa kan jarumai na mata masu harkar fina-finai na Kano da ke cikin garin Kano. A yau za mu ce ya karkata akala zuwa ga wannan jaruma wacce aka fi sani ta suna da Rahama Sadau. Rahama Sadau kuwa san jaruma ce, tana gudanar da ayyukanta kamar yadda ya kamata a cikin harkarta ta industry. Kano gaba da suna magana akan cewa Rahama Sadau tabbas yarinya ce wacce take da kunya da kawaici da fara da sanin ya kamata mu gudanar da ayyukanta kamar yadda aka umarce ta akan haka. Rahama Sadau tabbas ta yi shura ta suna da cikin wannan harkar fina-finai da ake gabatarwa da ita a Kano gaba daya. Ita dai Rahama Sadau wacce take da gudanar da fina-finanta a nan Kano na nan garin Kano, tana cewa tabbas ita tana jin daɗin ayyukanta da take gabatarwa a cikin garin Kano, ba don kuma saboda kima da daraja da take samu a gurin masoya da take samu a cikin nan garin ba Kano har da ko ina aka zaga za a ga cewa fina-finan Rahama Sadau sun yi cura sun nisa, ana kallon su a kowane lokaci. Jan haka nisa ita ma take jin karfin gwiwa take aiwatar da ayyukanta ba tare da shakka ko fargaba ko tunanin cewa wannan fina-finan nisa take yin atin ɗinta daidai da yadda ya kamata, kuma yadda masoyan suke rububi a kan Rahama Sadau hakan yana ƙara mata jin daɗi da karfin gwiwa da abin alfahari a gare ta. Mai sauraro, in yau ka fara zai sauraron can na daure ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa da na ɗora za ka ji. Kuma mai sauraro ka ci gaba da kallon wannan bidiyo ta namu da muke dora domin ka ga irin abubuwan da muke gabatarwa game da wannan jaruma Rahama Sadau. Rahama Sadau tabbas jaruma ce a nan cikin garin Kano, kuma a kungiyar nan ta Kano ta gudanar da fina-finai da ake yi a nan cikin garin Kano, kungiyar Kano kenan. Rahama Sadau tabbas tana jin daɗin ayyukanta kamar yadda ake magana a kai. Tabbas kuma suna magana cewa Rahama Sadau tana da ayyuka waɗanda suke tabbas masu tarin yawa, wannan take gabatar da fina-finai. Yanzu Rahama Sadau ta kai da cewa ta ɗau nauyin fim da kanta saboda ƙwarewa da shikima da ta samu da aida ta wannan aiki na harkar fina-finai. Harkar fina-finai kuma tabbas ya ɗaukaka ta kuma ya daraja ta, kuma tabbas ta samu alheri kamar yadda take magana a harkar fina-finai. Yasa tabbas duk inda take ba wani abu da take magana illa harkar fim, kuma sai godiya da san barka da dukkan wani wanda yake saurari fina-finanta domin supporter da suke bibiyarta a kowane lokaci. Hakan tabbas tana jin daɗi kuma tana alfahari da haka, kuma tana ƙara kaimi wajen gabatar da harkar fina-finanta da ta saba a kowane lokaci. Mai sauraro, in ka fara ziyarta wannan channel ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora za ka ji gabatarwa Usaini Muhammad.